Dama ba kai Allah ya ba kuɗin nan ba. Dama Allah Aliyu ya ba wannan kuɗin ba kai ba, saboda kai kuɗin ka ba shi da amfani. Da Aliyu Allah ya ba wannan kuɗin, da mun amfana da shi. Mama kenan. Ni yanzu ke raina abin da nake yi kenan. Kike cewa dama Allah Aliyu ya ba mu kuɗi. Faruk, ka ga yadda kake rayuwa, mu ka ga yadda muke rayuwa, duk dukiyar da Allah ya baka, amma mu ka amfana. Mama kenan. Ni ban fahimci me kike nufi da wannan maganan ba. Yanzu ki raina duk abin da nake muku. Satin da ya wuce kika ce in bada 2,000 na bayar. Shekaran jiya wannan bawan Allah ya zo min da matsala ta 1,000 na biya mai. Dududu nawa ne jari na? Bai fa wuce miliyan 15 ba, ya kuke so in yi? Faruk kenan. Dan ka bani 2,000, ka ba Aliyu 1,000, kuma har kake iya faɗan kana da jarin da ya kai miliyan 15. Insha Allahu daga yau ba zan ƙara cin ko sisi a cikin kuɗinka ba. Zan ci gaba da Aliyu addu'a Allah Ubangiji ya ba shi saboda ya kula da ni. Mama kenan. Shi ɗin da kike ganin shi aka nannaɗa a nan, bai zama lalle in Allah ya ba shi irin dukiyata ya iya baki 2,000 ba ma. Ai shi wanda zai taimako baya ɓoyuwa. Aliyu idan ya samu 1,000 zai zo ya bani daga koko ya ɗauki 500 ya bai shi amfani da 500. To ina ga kuma ya samu jari irin naka, ai ka tabbatar in Allah ya da zai duba ni. Haka ne fa. Wanda yake samo 1,000 ya kawo ta gida bai san ya zai juya ta zama 2,000 ba. Ta ya zai yi arziki? Kuma tunda kin ce kin daina cin kuɗi na kamar ranar sallah, ko ba kuma ya jari zai karu. Shikenan, ni kin ga tafiya ta. Faruk, kana ji ba? Na ga hankalinka bai tashi ba saboda Umma ta ce wai ta daina cin kuɗinka. Haba Faruk, ta yanzu har akwai wanda za ka iya kashe ma kuɗi a duk duniyar nan sama da mahaifiyarka? Yanzu misali ka samu kuɗi ma ba ta rayuwa, waye za ka kashe muwa ka samu lada sannan kuma kai ka ji daɗi ka alfaharin cewa kana da kuɗi. Matanka ko kuma abokananka ko kuma wasu ‘yan uwanka na daban. Wallahi Faruk, ba mu da kaman Umma. Yau in aka ce yau kana da kuɗi, ko da yaya ne kana ɗauka kana bata, ni farin ciki, wallahi kuɗin ka ƙaruwa zai. Ba a taɓa asara akan kashe mu mahaifiyar. Ko ni nan da ka ganna a haka, amma magana da ka ce wai ina kashe mata na yin aziz, lokaci ne gobe. Saboda haka Faruk, kai tunanin cewa kuɗin ka zai albarka a irin wannan halin da zaka fita ka bar mahaifiyar mu a ciki. Wallahi Faruk, kuɗin ka ba zai taɓa yin albarka ba in har babu sa albarkan iyaye a ciki. Wannan shawara ne na baka. Kuma insha Allah ni ma Allah zai bani abin da zan ci gaba da kula da ita. Aliyu, ka bar shi ya tafi. Yanzu yana gani na ina raye ne, amma inda a ce ya zo ya neme ni ya rasa ni, wata rana zai nemi waye zai kyautata muwa, gashi nan bana nan. Ya je duniya ma za ta gaya masa gaskiya. Na yi kuskure sai yanzu na gane. In dai ban taimake ki ba yanzu, ban da wani lokaci da zan iya taimakon ki, saboda ban da tabbacin cewa rayuwata za ta yi tsayi da har zan iya miki wani abu daga ba za ki yafi min wannan kuskuren da ni. Dan Allah ki gafarce ni. Aliyu, dan Allah ka yi haƙuri. Kuɗi ne suka so su ruɗo ni, su saka ni a hanyar da ko bayan ba ku raye ba zan taɓa jin daɗin su ba. Mumin, dan Allah ki yi haƙuri. To shi kenan ba komai, inda ka gane. Allah Ubangiji ya ganar da sauran al'umma, kuma Allah Ubangiji ya muku albarka duka gaba ɗaya.